Dangance da kamari da canjin yanayi yake yi bisa gonakanmu, kiwonmu, noman mun ɗauki niyya daga yau fuskanta canjin yanayi. Yanda waɗansu mata kenan ke shilanta irin alwashin da suka ɗauka domin kyautata yanayi da yaƙi da gurɓatar shi a garin Mazamni, ɗaya daga cikin wuraren da canjin yanayi ya fara tasiri. Tun dai ana ji ana kuma hangen maganar ɗumamar yanayi, mutanen karkara sun fara ji a jikinsu domin alamomin da ke nuna canjin yanayi sai ƙara bayyana suke yi ƙarara. Kamar yadda wannan malama mai suna Maryama da take karkarar da magaran ke cewa. Muna da matsuwa, ruwa bai ishe mu ba, abinci ma bai isa ba. Sai mun yi gina kaci muke ci, yanzu an baka kari ka samu. Noma bana ba hatsi, wani kowane mu ma bai zuba ba. Ganin irin wannan matsaloli da jama'ar karkara ke fuskanta ne ya ja hankalin kungiyoyin da ke agaza ma mutanen karkara don koyar da mata dabaru da za su iya kwata kansu a game da canjin yanayi. Malama Amina Kaza ta kungiyar jagoranci da ke samun tallafin kasar Amurka ta bayyana manufarsu akan matan karkara. Yanzu ana so mata game da wannan samun gane su ma su tashi su yi aiki gaba da kansu akan bisa matsalar nan. Kenan don wannan mata muna musu horo, muna musu wayin kai, muna kama musu su samu ilimi don su ma su shiga cikin aikin da ake yi cikin gari. Duba da yadda rayuwar dan adam ta ta'allaka sosai akan yanayi da muhalli shine yasa ake ganin wajibcin kare shi da aiki da dabaru irin waɗanda za su ba da damar a jure ma dukkan wata barazana da za ta iya bujuro baya game da sauyin yanayi. Kamar yadda malama Hadiza Hima gurin ganin mata sun ji daɗin rayuwa take cewa. Yanda sauyin yanayi namiji yake jin shi a jikin shi haka mata ke jin shi a jikin su. Musamman mata ma nasu ya wuya saboda mata da wuya saboda canjin yanayi su ce za su huta su tubar garurukan su, amma shi namiji daga yaji ya matsu tserewa mata su ne masu yin itace, su ne masu ɗauko ruwa, yau su ne masu kiyo, su ne masu noma. Canjin yanayi yana musu illa. Irin yadda mata ke zage damtse su gudanar da irin ayyukan da suka sa a gaba ne yasa ake ganin cewar ko da ba a yaƙi sauyin yanayi ba to za a iya samo dabarun jure mushi saboda irin yadda suka rungumi dabarun da ake koyar da su kayan da na'in. Da haka magabata ke yaba musu kamar yadda Mamman Haru magatakara na ofishin gwamnan jihar da Magaram ke cewa. Na saurari mata kuma na ji irin alƙawullan da suka ɗoka dangance da kokowa da ake yi. Kuma da ya take maganar sauyin yanayin nan ana ganin ta shafi kowa saboda irin yadda illolinta ke barazana ga kowane fanni na rayuwa.